Naam. Naam. Musa mukaida nawa. Kaida takwas. Kaida tatara. Haramun ne mace ta sa mijinta ya sake kishiyarta. Akwai mata dake sa mai gida sai ya saki wa sai ya saki kishiyar su. Wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fada ya tsoritar cewa kada wata mata ta kuskura ta sa mijinta ya saki kishiyarta. Yace mata ku sani kowace a gidan miji tana samu abinda Allah ya kaddara mata ne. Tana samu abinda Allah ya me ya kaddara mata. Saboda haka haramun ne ki yi kullakullan da zaki raba kishiyarki da gidan miji. Mata sun iya wannan. Wata bokaye za ta shiga domin ta ga ta kori kishiya daga gidan miji. Wata ƙarya da munafurci za ta rinka kullawa. Kai wata ma shegantaka da dabarbaru irin na zamani. Yanzu mata da yawa sai su kori kishiya ba tare da sun je gidan bokaye ba. Saboda ta sanya za ta yi ta matsala tsakani. Idan amarya ce aka yi, idan tana so ta fidda kishiyarta daga cikin gida, to ta san yadda za ta yi. Sai ta kyale sai ran da miji ya kwana a ɗakin ta. Dama tun da yamma za ta samu yaro. Ta bashi kuɗi ta ce ka je ka samu mun takardar tsire wacce aka ce aka jefar. Ka kawo mun a boye kada uwar gida ta gani. A dan hado masa da bawon lemo da bawon ayaba da wani kwalin five alive haka wanda an shanye an jefar akan hanya. Sai a tattaro sai a zo mata da shi. A boye uwar gida ba ta sani ba miji bai sani ba. Sai ta aje. Sai miji ya zo ya kwana ɗakin ta. Da safe ya kama hanya ya fita. Sai ta bari sai ta ga mata ta wato uwar gida ta fito tsakar gida sai ta kirkiro wata sharar banza da wofi. Sai ita kuma uwar gidan dama ga kwadayin tsiya sai ka ce mayya. Shikenan sai ta ga an sharo wata leda nama ta ɗabi mai ko sosai da wani bawon lemo da waye da wani kwalan juice da wata roba faro da waye an sharo. Sai ta ce to dama sai da aka gaya mun. Sai ta fusata. Idan ta fusata ai rashin ne shi miji ma bai sani ba. Sai da daddare miji ya dawo ɗakin ta yana dawa sai ta tare shi da bala'i. Bai san hawa bai san sauka ba. Yayin rantsuwar duniyar nan ta kiyarda. Karshe idan ba sa aka yi ba mijin har sai ya tsare ta shikenan ta sallame ta daga cikin gidan. Mata suna da munafurci iri-iri. Akwai wanda ma da daddare kawai sai ta kama tsifa ita uwar gidan. Amarya tace yaya ya raga kina tsifa da daddare wa zai miki kitso ta kyalkyale da dariya. Tace lalle yarinya baki san gidan nan ba. Tace da Allah ki gaya mun. Tace mai gidan yake mun kitso. Tace ban gane. Tace ai kwararre ne sosai. Ni kullun ne tsifa da daddare in yazo shi yake mun kitso. Amarya ta dauka ƙarya ne. Akwai matan da sun yiwa kansu kitso da kansu. Haka ne ko? Mai gida yana bacci sai ta tashi sadaf ta je ta zauna gaban dressing mirror. Ta kitsa kanta tsaf ta koma ta kwanta. Da sassafe da ta fito da baba dan kwali za ta fito. Amarya kawai ta ga an rangada mata kitso. Ta ce wato ni kenan ba mata bace a gidan. Ake bari na sai na je anguwa. Allah ya kai mu da daddare. Billahi lazi zai ga tsiyani ma sai amu. Dare da ita ma ta tsefe kai. Yana shigowa cikin gida ta mika masa kai ta ce fara. Yace ban gane. In fara me? Ta ce kitso yace baki da hankali. Ni da zan miki kitso. Ta ce billahi lazi maka ita ba. Kai kake wa yaya. Karshe wasa da gaske ne abu ya zama rikici a sanadiyar wannan aka samu mutuwar aure a cikin gidan. Kun ga nan gurin uwar gida ce kawai ta kulla wani makirci. Ita kuma amaryar ta hau gadan zare. Idan kuna zaune tare da kishiyoyi ba dukkan su ne masu tsoron Allah ba sai kun yi taka tsantsan. An gane wannan?